daga cikin fa'idoji na abin al'ajabi da wannan sura ta kunsa shine muna iya cirewa kamar haka. Tana da kalmomi wanda suka maimaito a cikinta mai ban ƙaye da kuma burgewa. Za mu faro tun daga na 12 har izuwa na 1. A cikinta kalmar nuzur ya maimaitu sau 12, kalmar walaqad ya maimaitu sau 11, kalmar basharan a cikin alkur'ani gaba ɗaya sau 10 ya zo, kuma a cikinta ne na 10 ya dara. Kalmar kazzaba ya maimaitu sau 9 a cikinta, kalmar fi za a same shi sau 8, kalmar azab kuma sau 7, sannan kalmar mudakkir a cikinta sau 6 ne, sai kalmar yaqulu ya maimaitu sau 5, kalmar alkur'ani kuma ya maimaitu sau 4, sannan kalmar as-sa'atu ya zo cikinta sau 3, sai kalmar qaumu a cikinta sau 2 ne, sai kuma rabbahu sau 1. Wannan kwarai abin burgewa ne da al'ajabi da kuma banƙaye.